Finan Hausa. Mai sauraro hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka dangwala mana alamar subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin labarai game da fina-finan Hausa. Shin masu kallon mu da sauraron mu a cikin Izar So episode 30 da kuka kalla idan kun kula za ku ga inda aka tozarta Umar Hashim. Bayan an tozarta Umar Hashim ya ja tawagarsa suka shiga cikin ofis inda zuwan su ofis ke da wuya ya nemi guri ya zauna. Bayan ya zauna zaman sa ke da wuya kowa ya jugun domin kuwa kowa abin ya bata masa rai. To mai sauraro sai ka nemi guri ka zauna domin ka ji duk sharhin da zamu yi akan wannan Izar So episode 30. Amma mai sauraro muna mai roƙonka da Allah idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ka dangwala mana alamar subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin labarai game da fina-finan Hausa. Cikin wannan jimami ne a ofishin Umar Hashim shi kuwa tsohon ma'aji ya ɗauki jama'arsa kimanin su biyu inda ya tafi da su ofishin Hajiya Nafisa ɗaya mace ɗaya namiji inda yake cewa Hajiya Nafisa na rantse da girman Allah a jiya Umar Hashim bai yi bacci ba sannan kuma a yau ma Umar Hashim ina da yakinin cewa ba zai iya yin bacci ba Hajiya. Kammala maganarsa ke da wuya Hajiya Nafisa sai ta murmushi inda take cewa to kwana biyu yayi yanzu ina so a tare jama'a a rushe tsarinsa na soke a sushai sannan kuma a sauke shi daga kan kujerarsa. Nan take Hajiya Nafisa ta ƙara da cewa so nake sai na kukan Umar Hashim kuma na rantse sai na kukansa. Gama magana take da wuya shi kuwa tsohon ma'aji sai a ribaki iyafa inda ya ƙara da cewa an gama. Mai sauraro shin kana tunanin tsohon ma'aji zai iya kauda Umar Hashim duk da cewa idan ka kula da tsohon ma'aji bai da wasu abin bibiya illa bokaye da kuma 'yan daba. Shi mai sauraro shi kuma Umar Hashim idan ka kula za ga yana yawaita addu'a sannan kuma ina tsaye da gaskiya akan lamuransa. Shi mai sauraro wa kake tunanin zai yi nasara? Muna so ka rubuta mana ta hanyar yi mana comment a ƙasan bidiyon mu mai sauraro. Sannan kuma mai sauraro idan muka koma bangaren Umar Hashim inda mata guda biyu suka kewaye shi suna matukar son sa Nana wato da Karima. Shin mai sauraro me ka fuskanta a soyayyar wayannan matan guda biyu inda ɗaya take so Umar Hashim ya janye kudirinsa akan soke a sosai na cikin wannan babban masana'anta, ɗaya kuma akasin haka ba ta matukar kaunar Umar Hashim idan ya kudirinsa akan soke a sosan wannan babban ma'aikata. Shin mai sauraro a cikin wayannan matan guda biyu wa za ka iya cewa ta fi son sa ta fi kaunarsa dan ganin irin wannan abu da ake la'akari da shi domin kuwa an ce duk wanda yake kaunar mutum idan ya ga wani abu yana kokarin bashi matsala zai ba shi shawara akan ga yanda zai bi ya kaucewa wannan abun. Shin mai sauraro shin kana tunanin Nana da take cewa kada Umar Hashim ya bar wannan kudirin nasa wace irin soyayya take masa da kuma Karima da take cewa ya sauka da kan wannan kudirin nasa ita ma wace irin soyayya take masa? Mai sauraro muna so ka rubuta mana ta hanyar yi mana comment shi ma wannan a ƙasan bidiyon mu. To mai sauraro duka nan mun kawo ƙarshen wannan sharhi namu shika tara a wani bidiyon na gaba ta hanyar danna mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa a wannan sha mai albarka mai suna Mashahuriya Hausa TV. Kar ku manta ku yi wa bidiyon nan lakin sannan kuma idan da dama ku yi mana shiya. Mun gode wassalamu alaikum da kallon wannan tasha mai suna Mashahuriya Hausa TV. Wassalamu alaikum mun gode mai sauraro. Jaruma Nafisa Abdullahi tana ɗaya daga cikin jaruman mata a cikin masana'antar fina-finan Kannywood wanda suke taka rawar gani don ganin yadda suke tafiyar da al'amuransu. Sannan kuma mai sauraro jaruma Nafisa Abdullahi da kuke gani da daddiya ce a cikin masana'antar fina-finan Kannywood wanda tun farko wanda aka kafa masana'antar fina-finan Kannywood ba za a ce da ita aka kafa masana'antar fina-finan Kannywood ba amma sai dai an san da cewa jaruma Nafisa Abdullahi da daddiya ce a cikin masana'antar fina-finan Kannywood sakamakon wasu matan da ba su daɗe da shiga cikin wannan babbar masana'anta ta cikin masana'antar fina-finan Kannywood ba. Shin mai sauraro nemi guri ka zauna domin ka ji cikakken bayani dangane da irin wannan abubuwa da yake faruwa a cikin masana'antar fina-finan Kannywood da kuma matan fina-finan Kannywood kai har da ma mazan da ke cikin fina-finan Kannywood. Shin mai sauraro me ka fuskanta dangane da irin matan da suke harkoki a cikin masana'antar fina-finan Kannywood? Wasu suke cewa matan fina-finan Kannywood matan banza ne abinda dai ya shafi irin wannan, amma fa mai sauraro abinda nake so ka fuskanta duk wanda haga yana aikata wani abu wanda kake ganin ba daidai bane karka kuskura ka ce masa banza ko kuma ka zage shi ko kuma ka tsine masa domin kuwa kai ma ba kai kanka ba yin ka akai. Shi ma kuma wannan abu da ya faru da shi tamkar a ce ka darasa ne ta biyo ta kan wannan abun domin kuwa akwai wanda aka haife su ba sa irin wannan abubuwan kaga su ma kuwa akwai wani dalili na shiga su wannan abubuwa. Mai sauraro
jaruman matan Kannywood da kake ganin su ma abin da suke faɗa suna cewa Allah ya kawo musu mazajen aure su aure, sannan kuma suna nusahiyar da mutane cewa abubuwan da suke yi fa sana'a ce ba wani abu ba, sannan kuma suna kokarin kare mutuncin su. To shikenan, Allah ya kiyaye, sannan kuma Allah ya kare, Allah shiri mai son shiriya. Duk mai aikata barna a doron ƙasa Allah ya shirye shi, mu ma domin kuwa ba sha muka yi ba mu tabbatar da abubuwan da muke yi ba Allah yana karɓa ko kuma baya karɓa, sai dai mu yi da yaƙini kawai mu yi domin Allah ya karɓa din. Shin mai sauraro, me yasa zaka ga wani ina aikata barna ka dinga tsine masa ko kuma kana la'antarsa? Wannan ba daidai bane ba. Mai sauraro, muna mai roƙonka idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, ka dangwala mana subscribing, ka danna ƙararrawa domin samun sabbin labarai game da fina-finan Hausa. Shin mai sauraro, jaruma Nafisa Abdullahi a wannan lokaci tana wani fim shahararre wanda ake kiran shi da Labari Na, amma dai ba ita take shirya fim din ba, amma tana ɗaya daga cikin wanda suke populars a cikin wannan fim na Labari Na, inda take mutukar soyayya da Mahmud, inda wasu suke ganin cewa duk abin da ake irin wannan soyayyar kamar dai a zahiri ba a yin wannan soyayyar wadda jaruma Nafisa Abdullahi take yi wa Mahmud a cikin fim din nan na Labari Na. Mai sauraron, wannan fim din da kake gani, fim din Labari Na da daɗaɗɗen fim ne, ya daɗe wannan fim din, inda wasu suke ganin cewa wannan fim din akalla kimanin za a iya kwatanta shi da cewa wannan fim din akalla ya kai kimanin tsawon shekara 4. Shin mai sauraro, tun da ka ji wannan fim din, idan ka kalli hotunan Nafisa Abdullahi